Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah maɗaukakin sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum cikin ikon Allah. Cibiyar Sha'aban, Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani, za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa. Cikin ikon Allah za mu baka magani, za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu bukata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure, ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai dangi flyover, opposite Unity Bank a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan nambobi. Cibiyar Sha'aban da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu. Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center ta tanadi sauki na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa. Tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato overmasturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center, mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yadda ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki daya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu, za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifawun Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamaitawa da kuma Dusu. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauki. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan,
A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifawun Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Hanyar Allah, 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 ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Ba za ya rasa ba in ya ba. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, hakuri shi ne matakin farko muhimma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa. Hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Ba za ya rasa ba in ya ba. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, hakuri shi ne matakin farko muhimma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa. Hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Wato su yara ne na zamani da kake gani, wato akwai wasu abubuwa da muke dubawa a tare da su. Kuma muna duba su malamai irin daraja da kima da Allah ya ba su. Ka gane? Kuma da irin soyayya ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da malamai suke da ita. To duk abin da zai rabu jikin malamai ya kamata a ce janun. Ka gane ai an ga mai masa wankan tsarki. Na dai fuskance ka. Abin da yasa ni dai baka so ai wannan abun ne. Ni ba bata ta ne ba. Ka san yan matan ne yanzu sun kashi yara da kake gani. Ita tarbiyyar nan akwai na shan askirin, akwai na shan kunu, akwai na shan da ka tamala Yunusa. Dan Allah dan Annabi. Ina so ka sanar da ni abin da ya kawo ni domin in je in sanarwa da malam sakon da ya turo da ni. Malam faɗa ma gaskiya? To in na ce maka ƙala yanzu na yi maka ƙarya.
amma malam ina ga a dan bani lokaci zan yi nazari. In ne nazari kuma zan nemo. To. Ai mana salatin annabi 10. Sallallahu alaihi Allah shirya mana. Amin. Da yaran da malaman da shugabannin duka. Masha Allah da masu son auren. Tubi lek masha Allah. To shikenan. A huta lafiya. A gaida gida. A huta lafiya. A gaida gida. A huta lafiya. A gaida gida. A huta lafiya. Masha Allah. Kai, harkar Sudan ta lalace wallahi. Kai kaga wannan wai daga Sudan yake. Shi ne aka turo min shi zai yaudare ni akan yarinya, wannan yarinyan gama kiwon ta kai ta gidan malamai. Kuma malaman ma irin wannan na Sudan. Shara kake a Sudan din, me kake yi a Sudan? Daga shara bola sai gidan gala. Can ma ana gala. Ba can aka matso Adam ya zango bai dawo a ƙasa. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke bada. Hanyar Allah ce. Hanyar Allah. Yawwa, salamu alaikum. Alaikum assalam. Ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Khadija yau ke ce a gidana? Wallahi ni ma yanzu aiko na akai. Daman tambayan ki zan yi dan Allah Anti Farisa tana gidanki? Farisa? To. Rabuwan Farisa da gidan nan ai an jama. Ta fi wata 3 ban ganta ba. Tab. Yanzu ma wallahi fita ta yi ta ce za ta je karɓo littafi. Kuma bata ma faɗi inda za ta je ta karɓo ma littafi ba shine na ce bari in zo. Kuma kin kira wayarta? Ai ta bar wayar a gida a caji. To ke ma kin san babu inda Farisa za ta je. Ki koma gida za ta dawo. Yanzu ma Umma ce ta ce in zo in duba ta kafin abban mai dawo kar ya gane ba ta gida. To, aiki ya same ki. To kin san yanzu abin da za a yi? Ki tafi gidan kawayenta da kika san suna ɗasawa. Ki je ki duba ta a can, maybe ta je can. Haka ne fa. To bari in ji gidan suna jan ko za a dace ko tana nan. Nagode. Hanyar Allah, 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 buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Ke, ni za ki haɗa wa makirci? Ni za ki haɗa wa makirci wannan yarinyar? Me ke faruwa haka? Wannan, wai ta je ta haɗa baki, wai wannan har ta je wai a je gidansu Ma'aruf ta ƙulle-ƙullenta wai tana son Ma'aruf wai a turo gidansu. Aka je aka turo min Ibrahim yayansa, wai ya zo wai neman aure, wai ta ce su take so. Duk irin mazan Alhaji yana nan, wai ki je ke kina son wani daban ba Alhaji ba. Haba baban Ladi, shi ma fa Ma'aruf din nan da kake ganin shi yana ganin gabansa. Yana da iya da daidai gwargwadon rufin asirinsa don har mota gare shi. Mota? Sai ƙarshe ba kwanan da ya samu aikin gwamnati. Allah aikin gwamnati yake. Aikin wata-wata? Ko? To aikin wata-wata ke za ki haɗa da wannan mutumin Alhaji? Ke za ki haɗa da Alhaji? In ba kudin Laraba aka tattara ba din Laraba me za ki ci a gidan can? Da kike ta wannan maganar kudin Laraba ne ko kuma na sauka an yi su ne abin da za a haɗa ki ci kin gani ana nema miki a hanyar arziki ke kuma kina nema wa mutane tsiya to bari ki ji idan har kika ga kin auri wancan Ma'aruf din ke kalle ni nan idan har kika ga kin auri wancan Ma'aruf din to ki tabbata sai na ji wannan tukwanan a kaina da itatuwan nan da ake sa an bi da ƙasa an rufe kin ga na zama gawa kenan ko to lokacin ne zaki aure su amma ina da rai ke din banza ke din wofi Allah sarki baba ka ba anti Rabi'a ta auri wanda take so Hegiya mara amfani yo ke har kina magana zaki iya samun baki da ma a ce kin yi irin halina ne ma ke din kin ɗauko ni din kika ɗauko jini na kika ɗauko ai da yanzu ba ina nan wai ina magana har ina ba wata umarni tana kin bi na ba inda ke kin ɗauko nin ai kin ga da koma menene dai ai da ke za a yi yar banza banda ci ba abin da kika iya buhun kwaki da na siyo shi kwano wata ɗaya yake yi a gidan nan buhu guda duk wannan masifa akan ki ta ƙare banda ci ma me amfanin ki billahi lazila da ana bada haya da na bada haya ki Allah wallahi ke kuma na ba za ki haɗu da ni na rantse da Allah za ki haɗu da ni
yan nan fa da banza ga muni Allah wallahi ni dai ba ni kika yo ba Allah ɗaya bangaren kika yo Allah wallahi ba ni kika yo ba dan ni dai banda cin abinci duk mutumin da ya ganni ya ganni haka sai aiki hanyar Allah hanyar Allah hanyar Allah hanyar Allah hanyar Allah buɗe take hanyar Allah hanyar Allah hanyar Allah hanyar Allah Farisa an kira ni a gidanku hanyar Allah hanyar Allah an tambaye ni kun zo amma na ce musu ba zo ba. Umma dan Allah, dan girman Allah Umma, ko sun ƙara kiran ki kada ki faɗa musu ina nan gida. Ba zan faɗa musu ba, amma ina so ki faɗa min duk abin da yake faruwa a maganar auren nan naki. Ba damuwa Umma, kin shirya jin labarin gaba ɗaya? Na shirya, amma dan Allah ki faɗa min tun daga farko har ƙarshe kake min ƙarya. So idan cuta ne haƙurinsa ai magani ne. Na gaza shansa na warke ni a gare ki mai hauka ne. Kai a gare na habibi ne mai sanya zuci salama ne. Auren ki za a hane ni alƙiblar mu duka gudanerwa. Wai ashe soyayya shi ke sanya rai ya yi ƙuna. Kai haƙuri haba hubbi na tsakaninmu babu iyana. Rabo da ke ba za na iya shi ba gwara a ce ba raina. Ni takace ka rike ni da gaskiya cikin gidanka ka zamme ni garkuwa. Ƙanwata. Na'am yaya. Daga ina haka kuma? Wallahi yaya aiki na aka yi ina so in je in dawo. Allah sarki. Ya an daura auren ko? A'a yaya ba a daura ba. Me yasa kuma? Wallahi yaya an ta Farisa ce ta gudu tun safe ba ta gida kuma ta bar wayarta da wasiƙa. Ta ce in dai ba bata ta auri wanda take so ba za ta zauna ba. Ta ce ita ba za ta auri Bilal ba. Kuma ta ce in dai ba bata ta auri wanda take so ba za ta shiga duniya. Amma ta yi alƙawari ba za ta taɓa saɓawa Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dafin so shi ne ya lahanta ni. Ba ni yarda ni ma Kawata, wallahi na ɗauka gidanku za su yi wa Farisa adalci. Watakila in zamo irin namijin da kike nema. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai bukata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna bada maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna bada maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1 type 2. Duk muna bada maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna bada maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yame. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura sakon maganinmu a duk inda kuke a fadin duniya insha Allah. Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi. Amma banda inkiya irin tawa,
wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu sarkin aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, ƙanƙarar local government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun karancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake? A gaskiya wannan magani ba shi da tsartsi ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a takaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma. Masu neman babbar cibiyar muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami. Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumashi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja za a same mu a area wani afu cikin resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna jihar Borno za su same mu a Gwange layin tanki, gidan Abubakar sarkin aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata. Ina mazauna jihar Bauchi za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis. Ina mazauna jihar Gombe za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma. Wallahi ban ji daɗin wannan labarin naki ba. Ƙawata, wallahi na zata gidanku za su yi mata adalci. Su haƙura da aura mata wanda ba ta so, ko da ko ba za su bani ita. Yayi gidanmu ya rikice duk sanadiyan kawo sani. Sai rura wutan ƙiyayya yake yi a gidan. Yanzu haka matin safe ya fita ya je gidajen rediyo a je a neme ta. Kuma a duniya babu wanda Anti Farisa take so bayan kai. Saboda ni ce abokiyar shawararta. Kuma gashi ba ta ɓoye mun komai yaya. Khadija, ya kamata kina faɗa musu halin da ake ciki. Ko da za su duba mata lamarin. Yaya babu wanda zai saurare ni. Anti Halima ce kaɗai, kuma ita ma ɗin gaba ɗaya abin ya fi ƙarfinta. Ba komai, ni zan ba hanyoyin neman ta. Ko da ko zan daina aiki na. In Allah yadda sai na tabbatar na samu inda take, kuma zan dawo da ita cikin ƙoshin lafiya. Duk gidan sun fita neman ta. Ni ma aiki na aka ce in duba wasu gidajen ko ta rana. Amma na san ba zan same ta ba, saboda Anti Farisa ba za ta tsaya a nan kusa ba. Ni ma dai abin ya bani mamaki. Kuma gashi ta aje wayarta a gida don kar ma a same ta. Wallahi da safen nan na kira wayarta ya fi so 10. Wayar tana hannuna,
Na kashe ta na ajiye ta a ɗaki. Amma karki damu. Yanzu abin da nake ganin ki koma gida. Insha Allah za mu samu labari. Ya na tsinci kaina a halin ganin rudani. San maso wani shine ya musanya ni. Sanda na kamu da santa silent da take son wani. Wai me ya faru na rasa lokacin da kike bani. Hanyar Allah ta damu. Hanyar Allah muke newa. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hajiya ya kasuwa. Hanyar Allah buɗe take. To ya jama'a ya yara. Assalamu alaikum. Hanyar Allah. Hajiya zan kira ki na yi baki. Hanyar Allah. Wa alaikum salam Rabi'a. Ina gaji. Allah. Lafiya na ganki wani iri? Kawu ne ya matsa. Ya ce ko zan mutu ba zan aure ma'aruf ba sai dai na aure wannan alhajin. Ko za ki mutu? To na rantse da girman zatin Allah sai dai shi i mutu. Ai ki daina mata da hankalinki. Saboda maganan nan malam ma ya san da ita. Sannan kuma an tura Ibrahim Barhama ya je gurin baban Ladi domin ya nema ma'aru aurenki. Tantana aka aika da zancen nan. Ai ya je. Ya ce wallahi sai dai in ba ran shi za a yi wannan abu. Saboda shi Alhaji Sabitin yake so ya bani, ni kuma ba na son shi wallahi kin sani. Haka ya ce? To ai ku sai dai shi ya mutu ai ba shi. Tabbas gaya miki wannan zancen. Ya kawo fa ba zai bari fa na aure ma'aruf ba. Dan ya ce ko zan mutu sai dai ne hakuri dan ni maganganun da yake faɗa min mahabbaci nake kasa yi. Ni da zaki taimaka min ma na da gidan nan da zama. Shikenan ma. Ni ma ya fi mun kwanciyar hankali nan gidan ai gidanku ne. Kawai ki dawo, kin ji ko? Ki dawo mu yi zaman mu, kuma wallahi bai isa ya ce ba za ki zauna a gidan nan ba. Sai dai mu raba abin faɗa ni da shi a garin nan. Ha? Haka ake yi? Shi sadda aka bai auren ai ba haka aka yi bai ba. Kai jama'a. Yanzu wannan mutumin haka zai mana? Yawwa ga Ibrahim al-Ma'azzamin nan. Hello? Salamu alaikum. Ibrahim Barhama. To ina jin ka. Bai san da wannan zancen ba? Ka ji irin ta ko? To ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah da Annabi sai dai a yi babu ransa din. Don ko ba za a yi wa yarinyar nan auren bulakanci ba a kai ta inda ba ta so. Ta je zama a gida a zo ana kon gaba kon baya. A mai da yarinya karamar bazawara. Ah? Wallahi ba za a bar shi ba. A bata wanda ba ta so ba zai yiwu ba. A bata dai wanda ba ta so ba zai yiwu ba, kaji na gaya maka. Kuma kai gurin malam din zan zo ma ai wacce za a yi. Shi ba baban Ladi da kake ji da gani. Barhama ba fa cikakken mutunci ne da shi ba. Tsohon mutsiyaci ne sai an bar fito na fito. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Gari nan nima bari in je gurin malam din. Ai wacce za a yi. Hanyar Allah, hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Dafin so shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama, watakila in zamo irin namijin da kike nema. Ai ba ni yarda da kaunar ki in bar fama. Hanyar Allah ta damu, hanyar Allah muke nawa. Kin ga kullum da tunanin ki nake barci, haba ki kula ni domin ki rage kunci. Iya rashin ki yana sa zuciya ɗaci, ki kula ni
gwada ni ban zo gunki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ku lafiya kuwa? Kalli yadda ya ma'aruf yake kuka. Ni ma dai ina ganin abun kamar wani abu mara daɗi ne yake faruwa. Ya ma'aruf lafiya kuwa? Lafiya kalau. Alhamdulillah. Amma yaushe ka zo ka zauna nan? Tun ɗazu muka zauna a nan fa, muka ga sai kuka kake. Ya ma'aruf, dukkanin mu ƴan uwanka ne na jini. Ka faɗa mana abin da yake faruwa ko mu ma saka a cikin addu'a. Ya ma'aruf, ka gaya mana abin da yake damun ka. Ko ba komai za mu yi maka addu'a. Tabbas ni dan uwanka ne na jini. Kar ka yi min wani mummunan zato. Wato yarinyar da nake so da aure ne aka neme ta a gidansa aka rasa. Wannan wace yarinya ce haka mara tarbiyya ya ma'aruf? A'a, ita ko take da tarbiyya. Farisa Jarma mutuniyar kirki ce. Farisa Jarma bloga wadda na sani? Kwarai kuwa, ita ce aina ka santa? Ai na santa a social media. Mutuniyar kirki ce matuƙa. Amma na yi mamaki a ce ita ce ta gudu ta bar gida saboda aure. Dole fa a mata uzuri. Saboda su mata a koda yaushe kwakwalwarsu rikicewa take. A lokacin da aka ce za a musu aure da wanda ba sa so. Gaskiya wannan duniyar ba ta da tabbataccen yanayi. Hanyar Allah, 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 buɗe take. Malam Sani ya dawo? Ban gan shi ba. Hanyar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanyar Allah, hanyar Allah. Wani na da tun ɗazu ba inda ban je ba an ce ba ta nan ba ta zo ba. Kuma babu wanda ya zo da labari akan yarinya nan? Babu wanda ya zo da labari, ni ma kuma na je duk wurin da ya kamata a ce an same ta amma ba ta nan ba ta je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na manta ma na wuto da takalmi wallahi. Yaya? Abu an dace? Ai ko zan tambaya. Ai na dawo na tambayi Halima ta ce kawo sani mala sani dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam na je ko ina ban same ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Farisa bata kyauta mana ba. Wallahi. Nubatta ta auri wanda take so ba. Za a lalata mata rayuwa. Halima, burinki ya cika. Munafuka algunguma shi ɗaniya. Na raba ɗa da gidan mahaifinta. Saboda ke babu wanda ya isa wato yayi magana a kanki. Duk da ban san komai game da batan yarki ba. Amma ki sani baƙaƙen maganganun da kike faɗa min sun yi yawa. Dan daga yanzu duk maganan da kika sake faɗa min sai na rama. To ko za mu gwada yar ƙashin ne? Ke Zainabu, ni fa ba tsoron ki nake yi ba, dan abin naki yayi yawa. Zainabu? Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so isa da ubangijinsa lafiya kalau kuma shine cikar kamalan kowane irin dan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke. Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al-Ansar a koda yaushe muke bincike don cika alƙawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu. Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazatta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da kankancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. Wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda. Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon. Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadinta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al-Ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauki musamman ga yara da take azabtar da su. Za a iya samun sauki a tsawon kwana 30. Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu, ciwon koda ko ciwon hanta, typhoid da malaria, sihiri ko kuma ciwon asma, shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damu. Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu, zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yarda, idan kuka zo cibiyar mu ta Al-Ansar za ku samu sauki kamar ba ku taɓa ciwon ba. Babban ofis ɗinmu na garin Kano Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku Allajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban yanyan Orange Market saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili saman Benen Janu. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan ku samu maganin mu a Misrata. A Algeria muna Tamara Seed, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganin mu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.